yanzu dai muna kan yadda Ashraf zai tafi da Nafi. Ɗan Liti ne ya ce abokina ka tafi harkar nan tun kafin ku zo kuna aiki. Iya maganar yana kallon Nafi, gaba ɗaya kowa ya kalle shi. Datti ya riƙe haɓa ya ce kwana. Ashraf ya wani murmushin rainin hankali sannan ya ɗaga kai ya ce Hanna da mamanta suka kalli Nafi cikin mamaki. Ɗan Liti shi ma mamaki ne tab a faransa. Lallai wannan gayan ashe ɗan duniya ne. Nafi ce ta yi baya da sauri ta cikin gida. Kallon ƙofar da ta shiga ne suka yi suna tunanin me Kima za ta yi. Nafi kam tana shiga ta yi sauri ta ɗauko ta yi ɗaki tana tafe tana murmushi. Ta kasa gane dalilin murmushin nata. Rigarsa da ta ninke ɗazu ta ɗauko abin haushi ba turare, hakan ya sa ta fito. Suna tsaye sai ga ta dawo. Datti ya yi tsaye ya ce kun gamar munafuka ina kika je? Rigarsa ta miƙa mai fuskarta a sake ta ce da na ji ba kai magana ba sai na ɗauka tafiyarka kai. Ashraf ya amsa ya ce ina kuwa zan tafi bayan na san kina cikin wani hali. Salati Datti ya ce yau na shiga uku, lallai yarinyar nan ke ba ƙaramin 'yar iska ba ce. Haka kowa yana kallon ki sai ya ɗauke ki ta Allah ce, ba a san tsantsar munafincin ki ba ya fi na shaidan ba. Yanzu dan iskanci da so kika ki aure Ali bayan kin gama lalata da wannan. Cikin mamakin kalamansa Nafi ta ɗago ta kalle shi. Lalata me kenan? Maman Hanna ma ta ce gaskiya Nafi kin ban mamaki, ban taɓa tunanin zaki aikata hakan ba. Ita kam Hanna harara kawai take mata. Ashraf ne ya kalle su ya ce gaskiya ba ku da adalci, wato kai kana mahaifinta sanda na ce ta taimake ni baka shi mata albarka ba, ka yafe mata ba. Sai yanzu da na faɗi na kwana a ɗakin ta kaf cikin ku ba wanda ya yi tunanin lallai sai abun banza muka aikata. Ya ɗan fulsar da iska sannan ya matsa daga inda suke ta baya ya zagaya ya cire rigar jikinsa ya sa tashi. Tun da ya juyo ya fara tahowa kowa ya ƙura mai ido, lallai wannan gayan ba na ƙarya ba ne. Tafiya yake cikin isa, ita ma Nafisa ba a bar ta baya ba gun kallonsa. Hanna kan kishi duk ya ishe ta. Ashirin ya har ya ƙara sabu su daina kallon shi ba. Ɗan Liti ya dafa ya ce babban gaye me kake tunani ne? Ɗan Liti ya haɗiye miyau ya ce kai Ashraf gaskiya she is beautiful. Ashraf ya sake shi tare da miƙawa Datti rigarsa ya ce mu za mu wuce. Datti kam sam ya kasa magana, kallon Nafi ya ce mu je ko? Kallon mamaki ta mai don ita bata san shi ne mijin ba. Lokacin kanta ma a ƙasa yake lokacin da aka nuna shi. To shikenan sai mun zo ganin gida, Ɗan Liti ya kawo mu. Datti ya maganar yana kalle-kalle. Nafi ta ce to maman Hanna ta sallama sai dai ganin yadda Hanna ta haɗa rai ya sa Nafi ta juya ba tare da ta yi mata magana ba. Suna nan tsaye har suka hau mashin nan suka nufi hanyar Gwaram inda za su hau mota. Bayan sun yi tafiya sosai kafin su isa nan Ɗan Liti ya kai su inda za su shiga mota. Wata ƙaramar golf suka samu. Ɗan Liti ya ji Ashraf ya cewa ya samu musu shadda. Da sauri ya juyo ya kalle shi ya ce Ashraf ka san me kake faɗa kuwa? In ka ce shata yana nufin ku biyu za a ɗauka har Kano, kaga kuwa za ka biya mu wani fenti. Ashraf ya yi ɗan murmushi me ya kuma fenti? Ɗan Liti ya ce kuɗi da yawa nake nufi. Kafaɗarsa Ashraf ya dafa ya ce plenty ake nufi. Yana kaiwa nan ya wuce gun direba ya ce mu je ko? Nafi ta kalle shi sanda ta ga ya buɗe mata bayan mota ta shiga. Ya dawo inda ya bar Ɗan Liti a tsaye kamar gunki ya cire 3,000 ya bashi. Na gode sosai Ɗan Liti, Allah ya ƙara ilimi. Kallon kuɗin ya ce Ashraf ina zan kai kuɗin nan? Murmushi ya yi sannan ya miƙa mai wata 1,000 ya ce ka ba abokinka. Ya juya ya nufi motar. Tsayawa ya yana tunani ko dai ya ba da lambar wayarsa in case ko iyayenta za su zo Kano. Kai ya girgiza alamar a'a, dole ne ya koya musu sanin darajar yarinyar nan don ya kula zaman da suke tare da ita ne ya sa ba su darajarta da mutuncinta ba. Shi ma bayan mota ya shiga. Nafi kam tana zaune duk jikinta a sanye. Ba zai taɓa shiga mota ba sai yau. Sai dai ta jin labarin abun Hanne yau ga ta a ciki. Direba ya tada mota. Ɗan Liti ne ya shigo ya matso da sauri ya turo kansa ta windo ya ce na gode Ashraf, sannan yanzu na riƙe plenty ko? Ashraf ya yi murmushi ya ce kana burge ni ta yadda kake
nake ƙoƙarin yin turancin nan. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Murmushi suka yi wa juna. Ɗan Liti ya ɗaga mai hannu ya ce sai mun zo ganin ka. Kai ya ɗaga nan mota ta ja suka fara tafiya. Sun ɗan yi nisa a hanya kaɗan Ashraf ya kalli Nafi sannan ya gyaran murya ta ɗago ba tare da ta kalli idon shi ba. Sai dai gaba ɗaya ta tattara hankali shi sannan ya ce Nafi gabanta ne ya faɗi jin an kira ta da cikakken sunanta. Sai dai bata amsa ba. Ashraf ya ci gaba ki nutsu za mu yi magana mai muhimmanci ne. Ta daga kai alamar tana ji. Ashraf ya ɗan yi ajiyar zuciya sannan ya ce Nafisa ba zan miki alƙawarin so ba zan kuma alƙawarin kulawa ba. Sai dai zan miki alƙawari ni Ashraf ba zan taɓa bari ki wulaƙanta ba. Kanta na ƙasa sai dai gaba ɗaya gabanta har yanzu bai daina bugawa ba. Ya ci gaba na aure ki ne domin ceto rayuwarki daga gun mutanen nan da babu imani a zuciyarsu. Sai dai ina so ki kama bakin ki kamar yadda ni ma zan kama. Dagowa ta cikin mamaki ta kalle shi ya ce kada ki kuskura ki faɗa wa kowa na aure ki. Wannan sirri ne a tsakaninmu da ke. Kar ki faɗa wa kowa, wannan shine abin da zai sa kare ki. Idanunta ne suka fara ciccikowa nan ta shiga ƙoƙarin maida su. Kai ta ɗaga mai alamar ta fahimta. Ashraf ya ci gaba Nafisa zan ajiye ki a gidanmu har Allah ya kawo miki wanda kike so shi ma yake son ki. In kun aminta da juna sai in sauwaƙe miki ki aure shi. Kallon da ta mai ne ya sa ya shiru shi ma. Me kenan abin da zuciyarsa ke raya mata kenan? Wani irin aure ne a ranar da aka ɗaura shi ake neman zancen saki? Ashraf ya ɗan juya kai sannan ya ce ba za ki fahimci me nake nufi ba yanzu. Amma na sani nan gaba za ki gane. A inda za mu je za ki ga zuciyoyin mutane iri-iri. Sai dai ina so ki ɗaure ki zauna da kowa yanda yake. Nafi wanda hawaye yake yawo a fuska. Ta yi saurin jan mayafi ta rufe fuskarta. Kallon ta yayi sai dai ya za a yi dole ne ya faɗa mata gaskiya. Nafi ta shiru sai dai tunanin da yake zuciyarta ya mata yawa. Abu ɗaya daman da ta sani da ɗan birni tabbas ba san ta yake ba taimakon ta kawai yayi. Tana tunani har bacci ya awon gaba da ita. Ashraf kam ya yi shiru yana tunani. Tabbas motarsa lafiya kalau ya ajiye ta to amma me zai sa lokaci ɗaya birkin mota ya ɓaci. Girgiza kai ya yi sauri ya ce zato zunubi ne. To mai sauraro a nan za mu dakata sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin sabon shirin mu da zarar mun dora. Da wanda suke sabon zuwa su danna subscribe sannan su danna alamar sanarwa domin jin sabon shirin mu da zarar mun dora sannan su yi share ɗin shi.